ilimi ne garkuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu fara karatun wani littafi mai suna rayuwa da addini daga Safara Hausa. Rayuwa da addini wanda ya rubuta shi ne Ismail Hussein Alfantawi. Rayuwa da addini, abubuwan da ke ciki game da marubuci, gabatarwa, bauta, menene imani, menene aqida, bauta ta shari'a sunna, imani da ikhlasi, aqida da ihsani, rabuwa cikin shubha da yaqini, matsalolin tsirarru, bid'a, aqida a Najeriya, malaman fiqh da hadisi, bin mazhaba, sunna da masu inkarinta, matsalar ƙaryata hadisai, tawili a manga ta adalci, kammalawa. Littafin da ya tattara wasu fa'idoji ga masu ƙoƙarin binciken addinin musulunci. Allah ya haskaka mana zukata, amin. Game da marubuci, ni mutum ne mai karancin ilimin addinin musulunci, ni ba malami bane, ni ɗalibin ilimi ne. Na zo na yi nazari wacce irin hanya zan bi domin na bayar da gudunmawa ga addinin musulunci daga lokacin na fara yada karatun malaman sunna a social media. A takaice dai ina so al'umma su fahimci cewa ni ba malami bane, ni ɗalibin ilimi ne mai koyo. Sunana Ismail Hussein Adam Alfartawi. An haife ni a garin Tsakani, Falci Kwantin, Tafawa Balewa Local Government, Bauchi State. Ina zaune a garin Katsinawa, Dukawa, Tafawa Balewa Local Government, Bauchi State. 24 ga watan Fabrairu 1999. Na fara wannan rubutu a watan Ramadan 1445, March 2024, na kammala a Shawwal 1445, April 2024. Ina roƙon Allah ya haskaka kabarin iyayenmu marigaya, ya gafarta mana mu da iyayenmu marigaya da masu rai da malumanmu da dukkan al'ummar musulmi masu rai da matattunmu. Allah ya tsare mu daga halaka da hasara a duniya da lahira. Gabatarwa, hakika na wallafa wannan littafi ne domin na fito da wasu muhimman abubuwa da ya kamata duk wani musulmi ya san su, kuma ya kiyaye ababen da suka lakalce su, sannan ya aiki bisa sanin juyin zamani game da ababen da suka shawo kai cikin addinin kagagun lamura da kuma sabunta wasu daga cikin harshen musulunci. Bauta na nufin aikata dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda, dukkan aikin da ya zama magana ko motsawar jiki wanda ya bayyana ko aka ɓoye shi, matukar ya zama a yarda Allah, wannan shi ake kira bauta. Menene imani? Za mu bayyana imani akan wani furuci tare da kudurin ta Allah bisa amincewa da hukuncin abin da yake kunshi na abin da Allah yake so kuma yarda, sannan yi umarni akan alkhairi da san alkhairi, sannan da kyamar munkari da kyamar wanda yake so ko aikata munkari. Menene aqida? Hanyar da ake bi domin bauta bisa tafarki ingantacce. Aqida tafarki ne da yake tafi da dukkan akalan mabiya akan shari'a da fahimtar malaman addini. Bauta ta shari'a sunna. Bauta ta shari'a tana nufin aikata ayyukan da Allah ya umarni a yi su tattare da daidaituwa akan matsayar da ambata. Imani da ikhlasi na nufin amincin da bawa zai bayar ga Ubangiji ya zama ya tsarkaka ga san zuciya da munafurci. Imani da ikhlasi shine siffar da ya kamata bawa ya kasantu domin tsira a fitanar zamani. Aqida da ihsani na nufin kyautata hanyar da ake bi domin yin addini. Aqida da ihsani yana sauya mutum ya karbi gyara daga dukkan bangaren da ba nasa ba, matukar wannan gyara ya tabbata yana da asali daga imani kuma ya cika sharaɗin bauta ko shari'a. Rabuwa cikin shubha da yaqini. Ana rabuwa akan aqida, amma babu hujjar da zai sa ka fitar da wani a addini saboda aqida, domin hakan da rashin hujja na kago shari'ar filin kokowa, ko ka kayar ko a kayar da kai. Idan kuma ba a baje hujja ba akan matsalar da aka saba, babu hujja ga wani mai inkari da zai fitar da abokin karawarsa daga da'irar fafutuka. Matsaloli tsirarru. Bid'a tana faruwa a fannin aikin bauta. Idan ya zama an yi aikin akan abin da zai zama bai samu asalin shari'a ba, kuma yin sa bai zama abu mai amfani ba ga mabiya, ko kuwa ya zama an samu kaucewa cikin ayyukan da aka kirkira. Misali, haramci ya shigo ciki ko abin da zai iya zama aibu ga al'ummar musulmi. Aƙidu a Najeriya. Babu inda al'amarin addini ya zama kasuwanci irin Najeriya, ta yadda komai da za ka samu ana yin sa na rayuwa sai ka samu propaganda son duniya ya shiga ci a ƙasar nan. Wannan dalilin ya sanya addini ma gaba ɗayansa ya koma kasuwanci a wannan ƙasar tamu, maimakon ya zanto a kullum
kana kokarin wayar da kan al'ummar musulmi domin su fahimci addini su kyautata alakar zamantakewar su sai ka ji an koma aibata juna da cin mutunci da cin zarafin mutane saboda bambancin aƙida kawai. Da yawa mutane suna manta cewa a musulunci kafin abu guda ya raba mu an samu gurare da yawa mun haɗu a abubuwa da yawa, sannan akwai hatara mai yawa kan mutuncin 'yan uwanmu musulmi. Da yawa muna manta cewa akwai masu amfani da rabuwar kanmu suna neman duniya da cimma burin siyasa da ya karkamu manufar haɗin kan addinin musulunci da musulmai. sai dai hankali na yana tashi akan raddi na son zuciya da mukonar soyayya da muke wa juna, abubuwa masu sauki amma babu mai neman yan uwansa malamai akan a tattauna matsalar, amma kullum idan ya hau mambari ya yi babatu da gargaji wanda bai da ra'ayinsa akan wata matsala. Allah ka haɗa kan musulmi, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskanci kafirci da kafirai, ka dirkake masu yi wa musulunci kafirai da munafukan musulmi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya rabbal arshil azim. Malaman fiqh da hadisi sune masana shari'a da tantance asalin silsilar abin da ya inganta a sashen bauta na ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zama koyi ne sananne daga sahabbansa waɗanda yake kira da iyalan gidansa. A gurare da yawa Annabi na kira ga al'ummar musulmi akan bin iyalan gidansa, sun suwaye ahalin gidan nan nasa. Hakika an samu matsalar da ta gurbata asalin fiqhun gane su wane ne ahlul baitin Annabi. Babu shakka khulafa'ur rashidun suna tare cikin ahlul baitin Annabi, duba da dukkan su sun yi haɗin jini da Annabi. Babu dalilin da zai sanya ka yi wariya ga wasu keɓantattun wasu daban, sai rashin sanin tarihi sai kuma mummunar akida. Sannan kuma su ne waɗanda Annabi ya mana ishara da bin tafarkinsu, sannan an yi mana inkarin bin kagagun lamura ne irin abubuwan da suka yi hannun riga da shiryar su da kuma waɗanda suke keta alfarmar su, musamman a wannan zamani namu da ya cika da sabani da rudani. Wannan lokacin ya ƙara fito da ka'idar nan da aka yi mana ishara na cewa bin alkur'ani da hadisan Annabi, wanda duk mai wankakken zuciya san babu son zuciya cikin su sai dai tuntuban alkalma, wanda yanzu wasu ke amfani da su wajen rusa shari'o'in da addinin mu saboda jahiltar da muka yi wa tarihi da shari'o'in addinin mu. Bin mazhaba shine abin da zai daidaita al'ummar musulmi sabanin rushe ta. Waɗanda suka tattara mazhaba su ne suka yi aiki mafi wahala bayan shuɗewar sahabbai. Abinda kuma ya dace gare mu shine bin waɗannan tafarki tasu ba tare da kushe ko aibata su ba. Abinda kuma ya dace mu duba game da malaman mazhaba su ne sun rayu ba tare da an haɗe hadisai ba. Akwai waɗanda ba su san juna ba, waɗansu daga cikinsu sun rayu a ƙasashen daban da al'adun wasu ƙasashen. Waɗannan abubuwa kuma suna daga cikin dalilai da ya sa fatawar wasu za ka iya fahimtar suna iya karo da juna. Sannan kuma babban dalilin kuwa akwai saɓanin fahimta da har a yau wasu masu fafutukar rushe addinin Allah suna amfani da wannan hanyar wajen raba kan al'ummar musulmi tare da haddasa gaba da kisan juna a tsakaninsu domin cimma mummunar manufar kafa daular kafirci wadda ke karyata addini da kore samar dukkan addinai game da soke shari'a. Sunna da masu inkaranta. Sunna na nufin ayyuka da maganganun Annabi wanda su ne aka tattare su aka kira da hadisai. Wannan kawai dalili ne da zai nuna maka cewar duk mai sakin baki akan hadisai ba tare da sauran jama'ar Annabi. Za ku iya lissafo shi cikin masu inkarar rushe addini ko kuwa wanda aka yi amfani da shi domin ko kuma ya fada kan tatsuniyoyin da Yahudawa suka wallafa da suna raddi ko rushe addini gaba daya. Waɗannan tafarki tasu kuma ba abin duba ba ne, domin an yi su a jiya da yau kuma gobe ma akwai masu shirin bin tabarkinsu, kuma babu abin da zai iya rusa addinin Allah sai idan wa'adin da Ubangiji ya kaga masa a cika. Masu inkarin sunna kuwa babu wanda za su halakar sai wanda yake da son zuciya sai kuma jahilai. Abin da ya dace ga malamanmu a yau shine koyar da addini da wayar da kan al'ummar musulmi. Babu ruwan malami da wutar jahilai, domin furucin malami guda takan yi maganin kalaman wuta sama da guda 1000. Roƙo da muke wa malamai shine a rabu da wutar jahilai, a wallafa mana ilimin a sautuka da littattafai. Duhu yakan dishe ne yayin da haske ya waita, a daina biye wa masu tallar shari, a ba mu alkhairi shi muke bukata. Matsalar ƙaryata hadisai babu abin da ke gadarwa sai halaka da tabewa. Akwai abin da ya kamata masu ƙaryata hadisai su sani. Su fa waɗanda suka fito da wannan matsala ta ƙaryata hadisai, su burinsu shine su samun dama
domin rushe kyakkyawan abin koyi na addini domin samun damar ruguza turakun addini gaba ɗayansa. Tawili a manga ta adalci. Tawili shine sai ta akalar zance ko aiki zuwa abin da zai gamsar da mai sauraro. Duk adalin mutum baya fassara abu da kokon zuciya har sai ya hada da bincike da kuma tuntubar masana gudun aiwatar da tufke da warware a ayyukan da zai gabatar. Tawili na faruwa a fannin rayuwa ma ba inganta akan son rai balle addini. Babu yadda zai yiwu ka yanke hukuncin da fahimtar kanka har sai ka hada da fahimtar wasu, domin Allah shine ya bamu wannan ka'idar yin binciken abin da muka ji daga fasikai kafin yanke hukuncin. Kuma wannan yana akan kowa, babu wanda Allah ya ware. Mun har annabi ya yi masa ishara akan neman shahara daga abokansa da suke tare. Wannan babbar abin dubawa ne ga wannan zamani namu, domin ita ce hanya mai sauki ta warware sabanin. Ni tun da jimawa nake ta fatan Allah ya kawo wata rana da zan ga yadda malamai sun haɗu domin tattauna akan wasu matsalolin addinin. Alhamdulillah na ga hakan kuma ba su ɗaya ba. Kammalawa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya halice mu cikin halittu mafi alkhairi a duniya, kuma ya sanya mu cikin al'umma mafi alkhairin al'umma a doron ƙasa, al'ummar annabin rahama. Sannan ya ba mu arzikin da ya fi kowace arziki alkhairi, ita ce musulunci. Muna gode masa, muna girmama shi, muna kuma roƙonsa ya dawwamar da mu akan wannan alkhairi da hidimomin tabbatuwa akan musulunci da imani har zuwa numfashinmu na ƙarshe a duniya. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yafe wa dukkan al'ummar musulmi, ka albarkaci rayuwar musulmi, ka hada kan musulmi, ka rushe kafirci da kafirai, ka dirkake maƙiya addini, ka ji kan mamatanmu, ka gafarta musu, ka ƙara tsira da aminci ga annabin ƙarshe mai matsayi na ƙarshe shi ne shugaba a ranar sakamako mai ceta a ranar da babu mai mukami sai Allah. Wannan shi ne ƙarshen wannan rubutu, wannan littafi wanda Ismail Hussaini Alfantawi ya rubuta da kuma wallafa a shafin shi na Safara, wato blog ne shi na Safara. Mai karanta shi ne Ibrahim Musa Hudawa. Wassalamu alaikum.